Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, summa amma ba'ad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. ‘Yan uwa da kuke kallon mu a cikin wannan shiri na gwagwarmaya, suna na Muhammad Khamis Ahmad daga Zuru a Kebbi State, Nigeria, kuma alhamdulillah ni mazaunin birnin tarayya ne a Abuja. Shirin da ya gabata na gabatar mana da irin gwagwarmayar da na sha akan harkokin rayuwa, daga tela zuwa mamallakin kamfanin Crystal Media, wanda kamfani ne na media wanda ya kafu alhamdulillah, kuma mun samu nasarori masu tarin yawa. Daga cikin nasarorin da muka samu a wannan kamfani din, muna da mabiya a YouTube sama da mutum 45,000, sannan muna da mabiya a Facebook sama da mutum 50,000, sannan da kuma wasu daga cikin social media platforms kamar Twitter da Instagram. Kuma insha Allahu muna fatar wannan ya ci gaba da ɗorewa, mu kuma ci gaba da yi ma addinin mu hidima ta wannan kafa ta social media. So kamar yadda na yi bayani, wannan ayyuka da na yi sun haifar da nasarori masu tarin yawa. Alhamdulillah, na samu dama, akwai wata ƙungiya ta da'awa da ake kira Islamic Education and Research Academy, wato AIRA suna da cibiya ko in ce headquarters su a birnin London da ke Ingila. Saboda haka nan sun shigo Najeriya wani lokaci a cikin shekara ta 2019 suka yi ayyuka na da'awa. So bayan sun yi, a matsayina ne wanda yake na saba volunteering, in je in yi recording na programs na da'awa, na je na yi kamar yadda aka saba. So wannan ya taimaka min sosai, domin sun ji daɗin wannan ayyukan da na yi masu, ba tare da na ci su biya ni ba, kuma ba tare da wani tunanin cewa wani abu zai zagayo ba. So bayan sun tafi sun karbi contact ɗina, sai suka gani media team ɗinsu da suke UK suka yi appreciating ɗin abin da na yi masu. Suka gani content ɗin, su ma suka ji daɗi, suka nuna cewa lallai wannan ya dace a ci gaba da aiki da shi. So sai suka kira ni, suka nemi in yi aiki tare da su. Bayan dai na musu bayani akan cewa ni fa ina da kamfani na, kuma ni ba wai ina da interest ne akan aikin albashi ba, wanda wannan wata gaba ce wadda nake so in dan jawo hankalin matasa 'yan uwana, musamman waɗanda suka gama karatu. Rayuwa fa ba dole sai da aikin albashi take nasara ba. Ka ginu da kanka, ka samu sana'a, ka samu aikin yi wanda za ka riƙe kana yi, wallahi tallahi ya fi maka alheri mafi yawan lokuta fiye da ka yi aikin da ake biyan ka albashi. Ba wai don aikin da ake biyan ka albashi ɗin laifi ba ne ko wani abu, sai dai idan ka sani cewa idan ka nemi aikin ba ka samu ba, to ka ci gaba da dogaro da neman jiran samun aikin shine kuskure a nan gurin. Amma idan ka samu, wallahu a'alam, muna fatar Allah ya sanya albarka a cikin shi. Saboda haka nan, gaskiya ni ban taɓa aikin da wai ake biya na albashi khalisan, a ce wai albashi shine na dogara da shi ba. Saboda haka nan da suka mu magana, na faɗa musu na ce ina da aiki, kuma wannan aikin da nake yi alhamdulillah it's okay for me, banda buƙatar in ce dole sai na je ina wani aikin da ake biya na albashi. Sai suka ce ba damuwa idan har zan iya aiki da su, amma za su biya ni albashi kwatankwacin abin da nake samu on average a wata.
bayan sun biya ni wannan ɗin kuma zan iya ci gaba da aiki na, illa dai kawai duk lokacin da su nasu aikin ya taso to zan iya fifita shi akan wani aikin da ba shi ba. So a haka muka fara da su kuma alhamdulillah yanzu kusan shekara uku kenan, 2019 zuwa yanzu, kuma alhamdulillah mun samu nasarori da yawa. Mun yi tafiye-tafiye da su da tim ɗinsu, wanda har zuwa wani lokaci bayan aikin media da nake yi masu, sai suke ganin cewa ina da wasu abun nan kamar potentials, suka yi mun training akan project development na project da sauransu, wanda zuwa wani lokaci ni ne nake heading duk wani project da suke shiryawa a Najeriya. Ni ne nake rubuta proposals din, in je in nema quotations in basu da sauransu, har a yi funding din wannan project din kuma mu je mu samu mu gabatar da shi. Wanda a tafiye-tafiye na da'awa da muke yi tare da su, na jagoranci da'awa a yankuna daban-daban na Najeriya. Na jagoranta a Rivers, na jagoranta a Akwa Ibom, na jagoranta a nan arewa kuma mun shiga kamar irin jihohi irin su Kano, mun shiga jihohi irin su Kebbi, mun je a Nasarawa, mun tafi a wani yanki da ke tsakanin Kogi State da kuma Abuja da Nasarawa, irin border town ne haka nan, wani yanki da ake kira Lokogoma. So alhamdulillah, in the course of wannan da'awa ɗin da muke yi, na kuma samu dama, akwai waɗanda muna tare da su a cikin harkoki na rayuwa da harkoki na addini, wanda bisa wannan ganin cewa ga aikin da kuma muke zuwa ƙauyuka muna yin aiki na da'awa, suka taimaka mana. Mun gina masallatayya, mun gina rijiyoyi, mun gina boreholes, mun gina makarantu, mun kuma yi ayyuka daban-daban na kawo ma mutane ci gaba, sannan kuma da na rage ma mutane raɗaɗin matsi da suke ciki, musamman waɗanda suke rayuwa a ƙauyuka, wanda duk wayannan abubuwa sun yi contributing zuwa ga duk wata nasara da muka samu kuma bayan wannan ɗin. Saboda duk abin da mutum yake yi, idan har ya kyautata niyya, ya kyautata aikin, kuma annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa mana cewa Allah yana son ihsani a cikin komai. Saboda haka nan, idan duk abin da mutum zai yi ya kyautata, ya yi wannan aikin da kyawo da jajircewa, to insha Allah zai sanya mashi albarka a cikin rayuwar shi. Saboda haka nan, matasa sai su kalli wannan a matsayin abun koyi, saboda bakin gwargwado, ko da a cikin matasa 'yan uwanmu, muna gode ma Allah akan matsayin da ya aje mu, saboda ba wai don dubarar mu ne ko don iyawar mu ba, a'a, sai don kawai Allah ya taimake mu mun gane cewa yanzu lokaci ne na gina rayuwarmu. Saboda haka nan sai mu mai da hankali fiye da komai, duk abin da mutum yake yi ya mai da hankali akan gina rayuwar shi. Saboda me, a duk lokacin da kake matashi, musamman wanda ya gama karatu, so dole ne ya dace mashi ya mai da hankali akan menene zai ya gina rayuwar shi. Kuma musamman matashi wanda yake shekara 25 zuwa abin da ya kai shekara 35, wannan tsakani shine abin da ake kira, ko da a harka ta rediyo ake kira prime time, wato lokaci wanda yake is precious for you. Saboda yanzu mun riga mun gani cewa a rayuwarmu yanzu ta riga ta canza fiye da yadda rayuwarmu take a baya. Misali a nan shine annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa mana, yana cewa inna a'maru ummati baina 60 wa 70, wato shekarun al'ummata tsakanin shekara 40 ne, tsakanin shekara 60 ne zuwa shekara 70, wanda wannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi ne domin mutum ya yi izina, ya gane cewa duk lokacin da ka kai shekara 70, to ka sani cewa gangara ka gama hawa, yanzu gangara ne ya rage maka. To amma mu yanzu zamaninmu al'amarin ya ɗan canza, ba wai magana annabi sallallahu alaihi wasallam ta canza ba ne, a'a, yanzu reality ɗinmu ya nuna cewa idan mutum ya kai shekara 40, to ya gama hawa saura gangara. Saboda me, da zaran ka kai shekara 40, za ka gani cewa an fara faɗa maka wasu ciwon wuta. Misali a ce lokacin za ka ji mutum ya kamu da ulcer,
saboda haka nan idan mutum yana da ulcer productivity din shi yana raguwa, himma da kazar-kazar din shi yana raguwa. Sannan ƙari akan haka zaka gani idan mutum kila a family ɗinsu akwai masu suga, zaka gani an ce daga wannan lokacin suga ta taso ma mutum, saboda haka nan sai ka gani productivity din mutum ya ragu. Sannan ga wasu dai al'amura na rayuwa da sauransu wanda duk abin da sai ka gani zai yi ma wahala ka iya cin mashi a wannan lokacin, amma daga yanzu shekaranka 25, shekaranka 30, shekaranka 35, shekaranka 40, to ka mai da hankali a wannan tsakanin, ka mai da hankali fiye da tunaninka akan komai, ka ginu akan cewa yanzu kana kan foundation, kana kan gina rayuwarka ne. Saboda me, idan ka yi haka shine zai taimaka maka wurin ka zama jajirtaccen namiji a lokacin da ka kai shekarun hankali, shekarun ilimi da sauransu, wanda wannan su ne shekara 40 inda ake fata mutum ya kai. Saboda haka nan wannan shine yan uwa, ina fatar abubuwan da muka ji zai ci gaba da amfani gare mu insha Allah. Sannan kuma a harkoki na ilimi da kuma da'awa da sauransu, mutum ya kasance idan kana matashi ka ware wani lokaci wanda za ka ba da contribution ma addininka. Zai zame maka abun mamaki ka shiga, musamman zan yi magana ne akan jihohi da kuma garurukanmu na arewacin Najeriya. Za ka gani a cikin gari mutane suna da ilimi bakin gwargwado, ana islamiyya, ana karatu, ana ilimi, amma kana yin tafiya daga cikin garin nan, misali a ce daga cikin local government ka tashi ka ce za ka shiga ƙauye wanda tafiya ba ta wuce kilomita 10 ba, sai ka je ka samu mutane suna rayuwa a cikin jahilci na gaske. To a matsayinka na matashi, menene kake yi domin ka gani cewa ka ba da contribution, ka ba da gudunmuwa domin al'umma ta zama ta ilmantu? Ka ware wasu ranaku ko wasu lokuta ka rika shiga cikin waɗannan ƙauyuka a cikin organized manner, ka je ka ba da ko da motivational talk ne, ko da ka je ka yi ma mutane nasiha ne. Wannan zai taimaka maka wurin leadership development, saboda shi leadership ba wai abu ne na kawai kana kai shekara kaza kawai a ɗauki shugabanci a baka ba ko wani abu. A'a, is accumulation of experience ɗinka daga lokacin da ka fara rayuwa har zuwa lokacin da ka samu damar wannan shugabanci. Saboda haka nan idan mutum yana ganin cewa zai iya taimakawa wurin ci gaban addinin musulunci a yankin shi, to ya iya kokari ya yi haka nan, saboda wannan ba karamin fa'ida yake a kanka ba. Saboda me, ka zama ba wai kawai kai rayuwarka kawai kai ka sani ba, a'a, ka shiga ƙauye ka je ka gani mutane suna rayuwa ƙasa da taka, zai taimaka maka wurin ka gode ma Allah. Sannan zai taimaka maka wurin developing ɗin kanka into a leadership role, wanda idan a rayuwa Allah ya sa ka tsinci kanka a wani gurin da zaka jagoranci mutane, to sai ka gani wannan abun da ka yi a baya ya amfane ka. Saboda haka nan sai matasa mu duba mu gani wannan abun yana daga cikin gwagwarmayar da mutum ya kamata ya sa ya himmantu a kan shi. Sannan kuma misali a aiki na rayuwa da sauransu, ya kasance ka yi ƙoƙari ka samu wani skill, wani abun da ka iya. Kada ka zauna kawai daga makaranta sai gida, daga makaranta sai gida, in between ka samu wani abun da yake ka iya da hannunka. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana faɗa mana cewa ɗaya daga cikin abun da mutum zai yi wanda zai taimaka mashi, wanda ya fi albarka, shine aikin da mutum ya yi da hannun shi. Saboda haka nan kada ka zauna ideal, kada ka zauna shuru-shuru kawai kai a ce menene ka iya, ka ce ni ban iya komai ba. A'a, ka je ka shiga computer school, ka je ka koyi wani skill. Yanzu idan ka je ka yi computer school ka iya typing, akwai waɗanda suna nan a misali website irin na freelancing website, haka nan irin su fiverr.com, suna ba da aiki a duniya ne ga baki ɗaya. Za ka je ka yi ma mutum aiki ya biya ka, kila typing ne yake so a yi mashi na wasu documents, sai ya tura ma da hoto ya ce ka yi mashi su into typing. Babu ranar da za a ce ɗan adam ba zai taɓa samun wani abun da zai iya aiwatarwa ba
face wannan ɗan adam ɗin ya tashi ya yi nashi himma, ya yi nashi ƙoƙari. Saboda haka nan muna fatar Allah maɗaukakin sarki ya sanya mana albarka a cikin shekarunmu, ya ƙara ma rayuwarmu albarka, ya ba mu ikon zama masu biyayya da ɗa'a ga iyayenmu da malumanmu da kuma shugabanninmu ga baki ɗaya. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya karɓi ibadunmu a cikin wannan wata na Ramadan. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace da gafara da rahama da falalar da ke cikin wannan wata mai albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.